banza ba ta sa karan nan ya ki cizon kowa sai su. Sarki ya matsa min iyakan matsawarsa har dai na ga masa duk labarin nan da kaina kamar yadda ka matsa min ga maka. Ko da sarki ya ji wannan labari kafin ƙarin ankara ashe har ya kifta hauni a je a kashe su. Ko da na ƙare gaya masa duk taron kowa bai san sa'ar da hawaye zubo masa ba. Sarki ya ce mun zo ka gani daga yau hankalinka ya kwanta. Na bi shi sai na tarar da su kwance an fulle kawunan su. Ne bakin ciki kwarai ne ta kuka dan kashe su da aka yi. Allah ya baka nasara. Ka ji al'amarin da ke tsakanina da karan nan. Sarki Samana bai ko samu ta cewa ba sai tashi aka je aka kawo da marigayen nan. Waziri ya ce fasi ka ji wannan kiyayewa Allah. Rigakafin mugunta rashin yi wa wani. Amma zauna nan sai ka haddace wannan labari sa'an nan ka tashi. Ya wuce ya bar shi nan yana biyawa. Da gari ya waye yau tunda hantsi sai su Musa suka ce fasi yau da maraice za mu hau kilisa in kana zuwa kada kai nisa mu hau tare. Fasi ya ce ina zuwa sai tashi ya tarar da waziri ya ga masa. Waziri ya ce to tunda yake haka ne sai kai karatu tun yanzu dan da azhar kada ka tsaye da su. Fasi ya ce to waziri ya fara da misalin gargadi na 15. Zakaran da Allah ya nufe shi da cara ana muzuru ana shaho sai yayi. Akwai wani talaka yana zauna a wani gari wai shi kona. Har ya kai misalin dattijantaka gidansa ba a taba kokari ba. Kullun ya zauna shi kadai sai ya rika cewa ya Allah ka taimake ni da wanda zai ji kaina ina tsufa. Yana na haka sai Allah ya ba matarsa ciki. Da cikin ya wata 7 sai ran nan matar ta dauki tulu ta tafi ɗebo ruwa. Rijiyar kwajira ake da isarta sai ta tarar da mata sun cika bakin rija makil. Ta koma gefe guda ta zauna kafin waɗanda suka riga ta su ɗiba sa'annan ita kuma ta fara. Sananan suna ɗiba sai ga wata ƴar tsohuwa tukub ta zo wurin tace musu salamu alaikum da suka kyale. Sai matan nan mai ciki tace ba ku ji ana sallama alaikum salam. Tsohuwar nan ta dubo matan nan mai ciki tace na samu ɗan ruwa in sha kishi ya koro ni. Matar tace a me zai hana ko gida kika ce kina son ruwa ba a baki ba ballantana ma a rijiya. Tsohuwa ta dubo masu ɗiban ruwa tace dan Allah ku san mun dan kadan hade duk makoshi na ya bushe. Suka ce ke in kina shiga gari ki shiga muna nan muna kici ya za mu tsaya ɗeba miki ruwa. Wata kuma tace haba kyale ta mutu ma an za ta mutu. Haka halin irin tsofaffin nan suke su tsufa ba su dangana. Yanzu duk da tsofan nan nata burin ta yafi namu. Bata kita shekara 30 nan gaba ba. Sai suka kekkewa suka yi tafi. Mai cikin nan ta dube su tace dan Allah ku san mata ta tafi. Ku kuruciya kuke ji. Sai guda ta dube ta tace ko za a bata ma wa zai da ta sa masa wannan kazamin bakin nan na cikin ƙwarya. Mai cikin nan tace in dai dan ƙwarya ce gatawa dan Allah ku bata ta tafi. Sai wata tawaiwai tace shin ke da kika dame mu wace cewa wato ke mai tausayi ko to mu ga tausayi an hana ta bari sai diba ta kawo gare ki ka bata. Mai cikin nan ta dubi tsohon nan tace kaka da ka taka dan har diba ta kawo gare ni na baki ki sha saura mutum bi kada in fara. Gagan mu nan zauna bisa kai wurin da cinnaku. Tsohuwa ta dauki ganwo ta zauna ta zugum tana kallon rijiyar nan tana kaduwa. Jim kadan diba ta kawo ga matan nan ta tashi ta shiga. Diba ta fari ta dauko ta zo wurin tsohuwa ta rusuna ta bata. Tsohuwa ta karba ta sha ta dubi matan nan tace nagode Allah ya saki sauka lafiya. Ta saki dubanta tace cikin nan naki kwada namiji zaki haifa in Allah ya so kuwa zai yi arziki kowa sai ya ji labarin sa nan kasa. Hasali ma dai sai ya aure da sarkin garin nan ya kuma ci sarautar kasar nan. Matan da kenan suka yi guda gaba ɗaya suka fara ba'a suna cewa ai ku ba da wuri ga uwar sarki nan tafe. Kwanciyar ka lafiya mai kasar nan a hayye ayyurri. Tsohuwa ta tashi ta tafi. Ran nan fa suka ta sammu mai cikin nan da ba'a har suka kure ta. Ta girke tulu ta dauki gammanta ta shada mara ta dube su ta kwada musu zagi tace duk wanda bata sake min magana ba kuma tare na Allah. Kaji lalatattun mata wata ta tanka cikin ku ta ta da kasa sa kafa take ta. Da suka dube ta fa suka ga dai lalle kakkarfa ce
ba su ɗiba komai gare ta sai suka shafa mata lafiya. Ta ɗebi ruwanta ta tafi gida ta kwashe labari duk ta gaya mijinta. Ya murmushi ya ce, ba dan dai ikon Allah ya fi da haka ba, da sai in ce ya talaka kaman mu haka za mu haifi sarki, to Allah dai kaɗai ya san abin da ke ciki. Da matan nan suka koma gida sai suka yi tazan ɗan mai cikin nan suna labarin abin da ya auku tsakaninsu da tsohuwa a bakin rija. Sannan har labari ya kai kunnen sarki, ya kira waziri ya gaya masa wannan al'amari ya ce, to ina dabara, in na kashe matar yanzu duk mutane za su sani, wato kaga sai su ɗauke ni akan azzalimi, ka san kuwa haka ba shi da amfani, ko me ka gani? Waziri ya ce gaskiya ka Allah ya baka nasara, tunda yake abin ya zama haka ya fi kyau a bari sai ta saukan an ga namiji ne to lalle batun nan gaskiya ne, sa'annan sai a san yadda za a sace shi a kashe shi kowa bai sani ba. Sarki ya ce wannan shawara ita take fushe mu, saboda hankalin naka shi yasa nake so in yi shawara da kai. A kwana a tashin ran nan sai matar ta haifa ɗa namiji, suka kukkula suka sai ɗan rago aka raɗa yaro suna aka sa masa Isa. Ɗan tsofaffi da mata waɗanda suka ji labarin abin da tsohon nan ta ce wai yaron nan zai zama sarki suka rike musu ba'a har suka laƙaba yaron suna Ɗan Daula. Duk gari kuma ya ɗauka har sunan Isa ya ɓace sai Ɗan Daula. Da sarki ya samu labarin matan nan ta haihu har an yi suna sai kira waziri ya ce, to kaji matan nan ta haihu ya zami? Waziri ya ce kai dai kwantar da ranka, saura al'amari na gare ni. Ya tashi ya tafi ya sa wani amintaccen bawansa ya je kasuwa ya ɗauko ɗan kuikuyo ya kawo masa. Ya sa ya ɗauka ya kai gidan matan nan mai ɗa da tsakar dare. Ya tara suna barci sai ya laɓaɓa ya ɗauki ɗan nan ya mai da ɗan kuikuyo a gaban uwar yaro ya lullube shi ya tafi ya kai waziri. Waziri ya kai wa sarki. Cikin daren nan sarki da waziri suka tashi suka kulle yaron nan cikin wani akwati. Waziri ya ɗauka suka tafi da shi suka jefa cikin wani kogi da ke nan kusa da gari wai dan ya mace. Can zuwa asuba matar ta lalabi ɗan dan ta bashi mama sai ta ji hau ta duba sai ta ga kare. Nan da nan ta tada mijinta ta nuna masa, suka yi tsammani ɗan ne ya zama kare, suka rungume shi suka yi ta kuka. Suna cikin haka kowa a rufe sai ga wata mace ta faɗo daga sama ta ce, ku bar kuka kin san ni ce matan nan da kika bani ruwa, ni ba mutum ba aljana ce. Ɗanku yana nan da rai, jefa shi ruwa aka yi wai ya mutu dan kada ya sarauta. Ba san bakin alƙalami ya riga ya bushe ba. Ku ɗauki ɗan karen nan ku kashe shi, ku lullube shi cikin likafani, ku tara mutane ku ce Ɗan Daula dai ya rasu. Bakin mutane ya kashe shi. Wato kun gani sai ku huta da surutai. Suka yi wa aljanan nan godiya ta ɓace. Suka tashi suka aikata abin da ta ce musu. Gari na wayewa suka tara malamai suka faɗa musu yaro ya koma, aka yi masa sallah aka binne. Da sarki ya ji haka sai ce waziri, ka ji abin da iyayen yaron nan suka aikata? Wai dan kada a yi musu dariya a ce ɗansu ya zama kare? Ka san waɗannan waziri Allah ya zuba musu dabara. Waziri ya rike baki ya ce mutanen zamani ai ko ina aka fito musu suna kallon ka. Akwatin nan da aka jefa Ɗan Daula ya ta bin kogi har da safe. Zuwa walaha sai ya iso wani ɗan ƙauye inda wani manomi ke noma. Daidai sa'ar da ya kawo ƙauyen nan kuwa sai aka yi muwafaka manomin nan ya zo wanka. Ko da ya ga akwati na bin ruwa sai salati yana tsammani wani ne ruwa ya ci. Ya duba bayan akwatin ko ya ga mutum tafa bisa ruwa, bai ga kowa ba. Sai tashi nan da nan ya fada cikin ruwan ya fidda akwatin. Da ya jinjina ji da nauyi sai ya ce alhamdulillah, randa kina tsaka Allah ke baki ruwa. Ya dauki gatari ya balle akwatin sai ya ji yararai yaro na kuka. Ya da gatari ya zabura zai gudu sai ga matarsa ta zo ɗiban ruwa. Tace me ya firgita ka haka sarkin noma? Sai mijin ya ce zo leƙa ki gani. Ta zo ta leƙa sai ta ga yaro kwance na kuka. Ta ce wa mijin, ina ka samu yaro? Ya matso ya salati ya ce kin ji yadda na same shi, ko mutum ne ko aljani ne Allah kaɗai ya sani. Matar ta ce haka ake aljani garin ku? Duba shi mana sosai ka gani, babu wani abu, Allah ne ya ji kanmu ya aiko mana da wannan.
dan bai nufe mu da haihuwa namu ba abin da yafi sai mu dauke shi mu kai gida in sha kaikayi dan mama na ya kawo ruwa a rene shi in Allah ya sa masha ruwa ne ya girma kaga mu ma Allah ya bamu mai jin kan mu kenan mijin yace wallahi gaske ki ga lada ga amfani riba bi kenan suka kai yaron gida matar ta sha kaikayi maman ta ya samu tai ta goyen yaro dai kwana 7 a hannun su sai suka samu rago suka yanka suka rada masa suna Nasiru yana na har ya cika shekaru 2 suka yaye shi da ya kai shekaru 7 suka yi masa kaciya kowa ya tambaye su ina suka samu da sai sarkin noma ya ce dan kanin tsohonsa ne ya yayo suna na haka har yaro ya samu shekaru 15 ya kware wajen noma yakan kai kuya 10 uban bai kai ɗaya ba in ya fita farauta kuma ga zama sai ka ce abin magani wajen jarunta kuma da dauriya sai ka ce an tare ya haife shi da ma mutum ya dubi irin kira da Allah ya masa ya san ba kira rago ba in ko batun tausayi ne da ladabi da fasaha in ma kai zance da shi ka ji lafazin sa sai ka ce ba a daji girma ba to tsakanin yar tungan nan da garin yaron nan tafiyar kwana biyu ce amma duk ƙasar sarki ɗaya suke bi ana nan ran nan sai sarkin garin wato wanda ya tasan makashi yaron nan ya fito kewaye ƙasarsa hanya ta biyo da shi ta gidan sarkin noma da sarkin noma ya ji duriyar rundunar sarki sai kira dan sa yace fito su gaisuwa daga sarkin su da suka fadi suka gaisuwa sai sarki ya dubi sarkin noma yace ina ka samu da kai da baka gajiya da yayaye ka dangana da yadda Allah ya ajiye ka karambaninka ya hana amma ko yaron nan naka kikkiawa ne da aka bushe da dariya sarkin noma ya fadi yace Allah ya baka nasara ai wannan ba karambani bane ku kuka ce wanda ya ji kan wani Allah ya ji kansa ko ba haka ba ranka ya dade kuma ma da ba mu taimako irin wannan ai da kashin mu ya bushe game da ku fadawa suka ci haka nan ne sarkin noma sarki ya ce wannan irin taimako kada mu katse maka hanzari sarkin noma ya ce Allah ja zamaninka wannan yaron yau shekara 15 kenan yake wurina dalilin ku da ya gama mu ran nan ne na tafi wanka a kogi sai na hango dan akwati na bin ruwa ina tsammanin kayan wani ne ruwa ya ci na fada na dauko dan in kai maka sai na ji ya faye nauyi nace dan kai abu na rufe gomma in san ko menene ke ciki in buda dai sai naga dan jinjiri yana kuka na kira matata na nuna mata muka kamar mu kawo maka shi tun sa'an nan muka gomma murene shi tukun sai ya girma sa'an nan mu kai shi gare ka to gashi Allah ya kawo kama ka ganshi da kanka da sarki ya ji haka sai nisa ya dubo waziri ya dubo sarkin noma ce akwatin da ka ciro shi daga ciki yana nan sarkin noma ce barin dauko ya ruga ya kawo akwatin ko da sarki da waziri suka ga akwatin sai suka gane shi suka sakankance lalle yaron nan ne da suka jefa cikin ruwa yaro ya dubi sarkin noma ya ce a'a baba ni kai ka haife ni ba tsinta ta kai ba uban ya murmushi ya rada masa kada kai kuka ai wasa nake da su da sarki ji jawabin nan na sarkin noma sai ya ce wa yaron Allah ya raya ka kaji uban ya ce amaran kai dade ka yadda in rike shi har a samu ubansa sarki ya ce yi mana bari ma an ake shi birni tukun dan ya samu maka ɗan riga ai wannan taimako da kai naji dadin sa sarkin noma da ɗansa suka faɗi suka godiya fada suka ce an gaishe ku sarkin noma sarki ya gode maka Allah ya yi wa yaron albarka uban da sauran mutane suka ce amin sarki ya sauka duk mutane kuma suka sauka sarki kira waziri waje ɗaya ce kaga wannan abin mamaki ne kwarai yanzu babu abin da yafi sai rubuta takarda in bashi kai wakilin da na bari cewa in ya zo a kashe shi sa'annan aikawa sarkin noma da cewa yaron da zuwansa ciwon ciki ya murɗe shi ya mutu waziri ya ce Allah ja zamaninka wannan abu shine daidai dan ku an ka kashe shi ba haka kai ba mutane za su ji su ko zarge mu ko da yake ba damar ai magana sarki ya ce ka gani fa ya rubuta takarda ya ba yaron ya tafi shi ko ya hawaye gaba duk da jama'arsa yaron na cikin tafiya sai bace hanya ya bota ƴar karama sai gashi a wani gida cikin dokar daji
ya iske wata ƴar tsohuwa kadai ke cikin gidan, ya mata sallama tace kai samari daga ina? Sai inda ka nufa. Nan gidan barayi ne, in ka bari suka dawo suka ganka sai wani ba kai ba. Yaro ya kamar ya koma a ran sai ya ce kai shin ma in na gudu cikin daren nan ina zani? Dan je naman daji ya cinye ni a banza, ai gwamman mutane ƴan uwana su kashe ni. Bai ce tsohon nan kanzil ba sai ne muri yake shingide. Kafin ayi haka sai bacci ya kwashe shi da ƴar takardar nan a hannunsa. Can yaro yana cikin bacci sai barayin suka komo. Suka tambayi tsohuwa labarin yaro mai bacci ta gaya musu iyakar saninta. To cikin su kuwa akwai wani wanda ya dan iya karatu. Ko da ya kalle ido ya ga ƴar takarda a hannun yaro sai ya dauke ya karanta. Yaga an ce a kashe yaron ne. Yaga ƴan uwansa suka ce kisa. Ai ko yaron kyakkyawa ne. Ko me yi oho? Wannan malami ya ce kai in ka bibiya wallahi ba abin da yi. Ai ba ku san halin sarkin nan bane. Ku dai labarin sa kuke ji. Amma bari in saki takardar in ce dan wani babban sarki ne aka bashi rikon amana. Rubuta kuma da yazo a ɗebi kuɗi kaza daga baitul mali a bashi, kuma a gama su da ƴar sarkin nan da son kuɗi ya hana ya ba kowa aurenta. In ce kuma a yi bikin a ƙare kafin ya komo. Da babban ya ji haka sai bushe da dariya ya ce ai ko wallahi da ka kyauta. Ko ya komo kuwa sai ku ya sake aurar da ita kan bazawara ba a budurwa ba. Sai gudan kuma ya ce wato sai bayan ta yi idda wata 3 kenan. Ka san ku alƙadarin ta ya kare sa'an nan. Nan da nan sai tashi ya rubuta yadda ya faɗin nan ya sa cikin hannun yaro. Can an jima kaɗan yaro ya farka ya buɗe ido. Ya ga barayin nan suna cin abinci, ya tashi ya durƙusa ya gaishe su ɗaiɗai. Suka tambaye shi inda zashi, yace sarki ne ya aike shi da takarda ya kai wakili ya ba ubansa riga ita ce zai karbo. Sai babban sai ya murmushi ya ce hala rigar nan ja ce kamar jini. Yaron ya ce wallahi ni dai ban san irin ta ba ya shugaba na. Amma a bashi jan riga sai ka ce dogari. Daga nan sai wanda ya rubuta takarda ya ce sarkin nan fa yadda nake ji ana faɗi duk inda adali ya kai. Watakila kai ma da zaka kai takardan nan ya rubuta a maka wani alheri mai girma. Yaro ya ce to wannan dai Allah kaɗai sani. Suka bashi abinci ci, suka kai shi wani ɗaki ya kwana, da sassafe ya sallame su ya nufi gari da takardar sa hannu. Bayan kwana 3 ya isa, bai zame ko ina ba sai fada ya kai wakili takarda. Wakili ya buɗe ya karanta, ya tara manyan gari ya karanta musu suka ji. Ya kuma shiga gida ya kira yarinyar da uwarta ya ga musu duk abin da ke cikin takardar. Da suka ga yaron nan kikkiawa ne suka yi murna da haka. Kashe gari aka sa su a lalle, aka shagali muhimmi aka gama. Aka gyara musu wani babban gida suka koma kafin sarki ya dawo. Yaron nan din murna ta rufe shi, rasa abin da zai ce dan mamaki. Amma kullun Allah yake sarki ya komo dan ya aika ubansa sarkin noma da uwarsa su dawo birni tunda yake Allah ya bashi daula haka. Da labari ya watsa cikin gari mutane suka yi mamaki. Iyayen yaron nan na gaskiya suka tsammani dan su ne. Dan sarki ba shi da da ba shi da jika, sai wannan budurwa. To in ko batun aljannan nan gaskiya ne, ai ko lalle ya zama dan su ne. Dan an ce zai aure ta. Sai uwar ta ce mijin in dai shine, in na ganshi na gane shi. Daren sunansa tafasasshen ruwa ya zuban masa a kumatunsa na hagu, har ko suka sabe sun zama tabo. Kuma ma'aikata na magurji na ya taba fada masa a babban yatsa na dama har ya lankwashe. Wataƙila har yanzu bai miki ba, zan yi kokari na kai tallan lura da waɗannan. Mijin ya ce ai ko wallahi gaskeki. Gari na wayewa sai ta ɗauki tallan fure ta tafi gidan, ta shiga da isar ta zaure na biyu sai ta tarar da shi duk mutane sun kewaye shi ana fadanci. Ta durkusa ta gaishe shi, ta kuma lura da dukkan alamomin nan ta gansa haka. Nan da nan ta dawo ta ga mijinta. Suka kama bakin su suka tsoke. To ka san kasar nan ko mai girma ce kwarai, saboda haka bayan auren nan ma kafin sarki ya gama kewaya ta komo sai da ya ƙara kwana 17 bisa ga abin da ya faɗi tukuna. Ran cikon 17 sai gashi kwar da saukarsa ko gida bai shiga ba, sai ce wakili kaga yaron da na aiko da takarda, ka aikata dukkan abin da nace ko? Wakili ya ce ranka ya dade,
har na sa su cikin karamin gidanka kafin ka komo. Sarki ce kai me yasa ka sa aka binne min gawa a cikin gida ba a kai shi hurumi ba, shi wane ne? Wakili ya ce ranka ya dade shi lafiya, ya zaka ce a gama yaro da yarka sa'an nan ka kira shi gawa? Sarki ya ce wata yar tawa? Wakili yana tsammanin nishadi ne yake, sai murmushi ya ce Salima. Da sarki ya ji haka sai kori wakili ya dafe kai ya shiga gida ya tarar da uwar yarinya. Ya kira ta ya tambaye ta gaya masa abin da suka gani cikin takarda, ta kuma bayyana masa duk abin da suka yi tun daga farko har ƙarshe. Sarki ya ce na takardar. Ta tafi ta kawo masa ya karanta sai salati ya rasa abin da zai ce. Ya shura takalman sa ya fito zaure, da fitowarsa ya hangi dattijan garin duk sun taro sun zo su masa godiya da murna bisa ga wannan adalci da yi da gama zumunci. Cikin su ma har da yaron nan ya ci ado yana zaune kin gefe guda. Kafin sarki ya zo waziri ya tare shi, suka zauna suna tunanin abin da ya juya al'amarin nan haka, har da wakili wannan babban shirme wanda ba gyaruwa. Sarki ya rasa inda zai sa kansa dan bakin ciki. Waziri ya ce ba abin da yafi sai ka ce aure dai yayi, amma baka yadda ba da wancan sadakin da suka yanka. Ka ce sadakin ta sai ya kawo maka gashi ɗaya daga gasusuwan dodo, in ba haka ba kuwa sai a bata auren, dan ba aure sai da sadaki. Sarki ya ce lalle ne waziri. Ya tashi ya isa babban zaure, mutanen da kenan suka tashi suka gaisuwa har da ango. Suka fara yi wa sarki murna da godiya, sai ya ce ai tsuguna bata kare ba, sadakin da kuka yanka wa yarinyar nan ban yarda da shi ba. In yana son yata sai ya kawo min gashi guda daga gasusuwan kan dodo, in ko ba iyawa sai a tada auren. Kun san ba aure sai da sadaki. Mutane duk suka yi tsit, wanne dubu wannan wanne dubu wannan. Suka juya duk suka dubi yaron ya durƙusa ya ce ran sarki ya dade, naji na ku karba. Gobe zan tafin Allah so ina da rabon zama da ita, dawo maka da abin da ka nema. In ku Allah ya nufi iyakacin zaman mu kenan to alhamdulillah, ni dai nagode, Allah ku ji kanka yadda ka ji kaina. Ya ban kwana ya koma gida ya kira yarinya ya ga mata duk abin da ya auku. Ta kuka dan tana son su kware da gaske, ta aika uwarta ta zo ta ga mata abin da ake ciki. Uwar kuma ta bayyana wa yarta cewa duk abin da aka yi nan akan kaddara ne ya auku, ba da nufin sarki bane. Ta bayyana musu niyyar sarki duk da kuma dalilin da ya sa haka, tun daga labarin fadin da wata tsohuwa ta yi na cikin yaron nan har ya zuwa yanzu. Ta aika cikin daren nan aka kirawo iyayen yaron nan na gaske, ta bayyana musu duk abin da ya faru. Suka godiya kware, suka koma gida suna mamaki suna cewa mai raban ganin baɗi dai ko ana daka turmi sai ya gani. Ko yarinyar nan ta ce wa yaron kada wani abu ya bata maka rai, ka tafi sai ka komo, tunda aka yi maka faɗi da sarautar ƙasar nan aifan Allah ya so sai kai. Ta sallame shi ta koma gida. Gari na wayewa ya tafi ya sallama da sarki ya roki gafara, ya komo gida ya sallama da matarsa ya shirya ya kama hanya ya tafi, ya batta tana ta kuka, ya ta kutsa cikin daji. Bayan kwana uku ya isa gidan dodo, can ne ku cikin kungurmin daji a bisa wani dutse. Dai sai tarar da dodon bayana ya tafi farautar mutane, sai wata ƴar tsohuwa da ya kamo ya ajiye dan ta rike masa abinci.